wannan hadisi daga Ammar dan Yasir Allah kara masa yadda haka ya taho radiyallahu anhu ko anhu ma ne ko yawwa to haka wannan bugun akwai kuskure ne radiyallahu anhu wannan kuskure ne kamata ya zama ainihin anhu ma bitasniya a maimakon anhu tunda kaga shi Ammar sahabi ne mahaifinsa Yasir sahabi ne kaga kamata a ce musu ainihin radiyallahu anhu ma an fahimta bal ma mahaifinsa a matsayinsa sahabi yana da ainihin falalar da wasu musamman cikin sahabban saboda kusan shi Yasir mahaifin Ammar kusan su ne ainihin farkon shahidai a musulunci magabaki daya mutane da suka yi shahada a musulunci su ne Ali Yasir shi wannan Yasir babban Ammar da kuma Sumayya mahaifiyar Ammar na to kaga kuwa ashe musulmai ne cikakkun musulmai ko ba ka ba yawwa a lokacin su tun kafin a yi hijira suka yi shahada su a Makka kaga a farkon musulunci lokacin ba ma fara ainihin jihadi ba ke amma da zara ka bayyana imaninka to ka shiga uku lokacin ba karfi da za a yi jihadi ba to a lokacin suka musulunta da shi Yasir da kuma ainihin ita Sumayya su da mahaifan ainihin Ammar ne a harami ake musu azaba har annabi da kansa zai taho ya zo yana gani amma bai da iya ga su nan a daure ana azabtar da su ana wulakanta su sai dai kawai da kai yake isbiru ala Yasir fa inna maw'idakum aljanna haka yi gaya musu ku yi haƙuri iyalan gidan Yasir ku yi haƙuri ga dukkan yadda ku samu tabbaci ku yi haƙuri alƙawarin ku da ainihin wa'adin ku shine gidan aljanna haka yi gaya musu sai muke tafi gobe ya dawo ma haka azaba ne yau daban da gobe daban amma basiri da sun kawo kan ainihin kafirci ba ga Yasir ga Sumayya ga kuma Ammar kuma a gabansa ake yi wa iyayensa wannan azaba kada akwai tashi hankali ba kaɗan ba Abu Jahal alaihi la'anatullah irin azabar da ya yi masu Sumayya mahaifiyar Ammar akan ta dawo ta yi ridda ta aibanta manzo Allah ta bar musulunci da ta ƙi wallahi a ƙarshe sawa yayi aka ainihin ƙatti suka ainihin rike ta haka ƙatti wannan ya rike hannunta haka wannan ya rike hannunta haka wannan ya rike kafarta da kafarta haka kafin ya ɗauka ainihin kibiya wannan ki haka ɗauki kibiya ya ainihin ya soka mata ainihin a farjinta wannan a gaban ainihin Ammar aka yi wannan abu ga Ammar ga Yasir mahaifinsa a haka ta yi shahada haka kisa na wulaƙanci aka yi masu haka kuma aka yi mahaifinsa shi haka ya ga tashi hankali ba ƙarami ba ƙarami tashi hankali ya gani ba da saboda haka a gyara shi radiyallahu anhu ma ne a maimakon radiyallahu anhu yasa in an ce wani famili suka yi shahada na farko a musulunci su ne ainihin familin Ammar bin Yasir su ne farkon shahidai a doron ƙasa a duniya gaba ki daya